Muddin kana son ka shiga wato group ɗinmu na VIP, wato hanya biyu ce kake da ita kacal. Hanya ta farko, wato za ka biya kuɗi, mutanen Najeriya za ka biya naira 2,500 ta wannan account number da ke ƙasa. Wato za ku ganta a Access Bank. Sai kuma hanya ta biyu, wato ita ce mutanen da suke ƙasashen waje na san za su yi tambaya, to mu ta ina za mu tura kuɗinmu. Ga wannan ita ce number ku ta NITA, wato wannan number ita ce number ta wadda nake amfani da ita, wato Arizona NITA, wanda za ka biya sefa jaka biyu kacal. To bayan ka tura wa'annan kuɗi, na san wasu za su yi tambaya, to fa wannan me yake nufi kenan? Kawai mu tura masa kuɗi, to idan muka tura masa kuɗi ya za mu yi kenan? To wannan abun fa an ci gaba, duniya ta ci gaba, sannan mutane suna ƙara wayewa. Duba da yanayin akwai wanda ba su je makaranta ba, amma su kansu ma sun fara fahimtar yadda zamani ke gudana. Abu na farko wato shine idan ka biya kuɗi, idan ɗan Najeriya kake, idan ka biya kuɗi ta wannan account number naira 2,500, za ka yi saving wannan shaidar receipt ɗin. Idan kai shaida wannan receipt ɗin, wannan number ita ce number da nake amfani da ita akan WhatsApp. Idan ka turo wannan kuɗin, sai ka yi min magana ta WhatsApp. Kana mun magana ta WhatsApp, sai ka turo min receipt na shaida kuɗin da ka biya. Lallai tabbas da na duba nan take, na tabbatar da ka biya, to tabbas nan take zan antar da kai cikin group. Amma mutane da yawa suna ta wahal da ni. A rana zan iya samun sako sama da kusan 1,000 da wani abu. To ku yi tunani, ta yaya mutum zai iya amsa sakonni cikin 1,000 da wani abu? Sannan ta yaya mutum zai iya tantance wanda ya shirya biyan kuɗi da wanda bai shirya ba? Kun ga wannan abun yakan zama mini wahala sosai. A wannan sai na ga cewa ya kamata a ce na fito na yi muku sabon tsari, yadda ban sani ba idan wasu ku sun gamsu da shi. Duk da cewa wannan ba lallai bane mutane da dama su yadda, amma kawo yanzu mutane da dama sun fara yadda, kuma wasu ku suna ta turo kuɗaɗen su, kuma ana sa su cikin group namu na VIP. Ni Muhammad Abdulrashid, ni ne shugaban sashi na bangaren fina-finai Indiya Hausa, wanda kaf a YouTube nakan fito na tallata muku wasu sabbin fina-finai wayanda muke fitowa da su a kowane lokaci, sannan kuma a kowane hali. Ni Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a wasu